Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da yamma. An ce ana so zina ta ragu. Laifin manya ne, sun matse mu, ba aiki ba sana'ar yi, matasa sun girma suna son aure, ba kuɗi, fili tsada, gida tsada. Daga manya ne, lefe tsada, ba sa tallafa mana barantana mu samu kuɗin biyan sadaki. Duk saurayin da ya hango wannan tafiyar a gabansa kuma ba shi da 10,000 a aljihunsa, sai ka ga mai ƙaramar zuciya ya koma bin 'yan mata, ya haƙura da aure saboda ba shi da yadda zai samu gida, lefe da sauransu. Shugabanninmu ku kuka sa rayuwarmu ta yi tsada, ku tausaya mana mu koma tamkar sauran ƙasashe mana. Haba, wannan ita ce ni zanga-zanga ta ni MN bai dace ba, kuma laifinku ne, ku kuka takure mu, kuɗi suke mana wahala. Mai ƙaramar zuciya sai ga yana hango auren nan yayi wannan ba shi da yadda zai yi, ba aikin yi, kawai sai ya ce to bari ya je ya bi na 'yan matan banza kawai. Shi yasa zinace yayi yawa. Da wadatar kuna sakin mu, za ku ga komai yana tafiya daidai. Shine wannan ita ce zanga-zanga ta ni.